أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shafi mai suna My eGrassroots. Shafi ne wanda yake koyar da abin da ya shafi yaren Larabci, musamman tushen abin da ya shafi yaren kenan, kama tun daga abin da ya shafi huruful hija'iyya. Mun fara a darussanmu na baya, mun fara a huruful hija'iyya, ma'ana tun daga alifun zuwa ya'un. Muka yi bayani ga yadda ake furta su, sunayensu muka faffaɗa da kuma yadda za ka bambance kowanne daga waninsa. Ba mu gushe ba muna cikin ma'ana huruful hija'iyya ɗin, sai dai a wannan darasi kuma za mu nuna yadda ake rubuta haruffa ɗin ma'ana na Larabci a aikace. Sannan kar a manta, idan mutum wannan shi ne farkon zuwansa wannan shafi, to ya yi ƙoƙari ya waiwayi darussa ɗin, akwai videos ɗin a cikin wannan channel ɗin. Sannan bayan haka kuma idan mutum bai yi subscribing ba, ya yi ƙoƙari ya yi subscribing, sannan ya danna alamar ƙararrawa, saboda wannan zai ba shi dama a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi, domin ya samu ya yi bitar darasin. Ya yi liking, wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke yi, kuma mu ji cewa mutane suna jin daɗinsa, yana amfanar da su. Akwai comment ga wanda yake da tambaya ko kuma shawara yake so ya ba mu, ko kuma gyara da yake so ya mana bisa wani kuskure da ya gani mun tafka. To masha Allah, ba mu gushe ba muna cikin darasin sani, ma'ana darasi na biyu, inda muke koyar da yadda ake rubuta haruffa na Larabci a aikace. A darasin baya kuma mun nuna wasu haruffa wanda suke da kamanceceniya wajen rubutu, farkonsu, tsakiyansu da kuma ƙarshensu. A wannan darasi kuma za mu nuna waɗanda ba mu yi ba kenan, ma'ana waɗanda suke da ɗan bambanci da na baya kenan. Haruffan su ne kaman irin su dalun, da kuma zalun, sai ra'un, sai zayun, sai wawun, sai kuma bari dai mu taƙaita haka. To waɗannan haruffa idan muka lura da su, ba kaman na baya ba ne wanda muka yi, waɗanda suke da yadda suke zuwa a farko, yadda suke zuwa a tsakiya, yadda suke zuwa a ƙarshe. To waɗannan haruffa ɗin su ma'ana a farko suna zuwa haka, sannan ba a haɗa su da rubutu ta wannan gefe, ma'ana ci gaba da su ba zai yiwu ka jona musu ko kuma ka haɗa musu rubutu a nan ba. Haka shi ma zalun, haka ra'un, haka zayun, haka wawun, ba a haɗa musu rubutu ta gabansu kenan. Sai dai suna zuwa a ƙarshe, ma'ana ana haɗa musu rubutu ta nan kenan. Ma'ana kaman idan kana rubutu ka zo sai kana so ka ci gaba, sai ya faɗo kaman a tsakiya kenan, to za ka yi haka kenan. Bayan haka kuma ba zai yiwu, in misali sun zo a tsakiya kenan, ba zai yiwu kuma ka ci gaba ka haɗa su ba, sai dai ka ci gaba da rubutunka ba tare da ka haɗa su ba. Shi ya sa muka ce ba a haɗa musu rubutu ta gabansu. Haka zalun shi ma, idan kana rubutu ka taho kana so ka sa zalun a tsakiya, sai dai ka yi haka, sannan ka ci gaba da rubutu ba tare da ka haɗa shi da wani rubutun ba. Haka ra'un shi ma, idan ka taho kana rubutu kana buƙata ka sa ra'un a tsakiya,
sai dai ka yi haka sannan ka ci gaba ba tare da ka haɗa shi ba. Sannan zayun shi ma kamar ra'un yake, sai dai bambancin ɗigo, sai wawun shi ma haka, sannan ka ci gaba da rubutu ba tare da ka haɗa shi ba. Sannan idan ka zo a ƙarshe kuma dama wannan bai da wani wahala kamar yadda suke a nan ne, kawai za ka haɗa musu rubutunka, ka taho da rubutunka kawai sai ka haɗa musu haka. Wannan dalun kenan. Sannan dalun shi ma ka taho da rubutunka sai ka haɗa masa. Wannan shi ne yadda yake zuwa a ƙarshe. Ra'un shi ma yadda yake zuwa a ƙarshe kenan. Haka zayun yadda yake zuwa a ƙarshe kenan. Haka wawun yadda yake zuwa a ƙarshe. A taƙaice dai waɗannan haruffa ɗin ma'ana ba a haɗa musu rubutu ta gabansu sai dai ta baya. Wannan shi ne. Afwan, sannan ɗayan kuma shi ne alifun. Shi ma haka sai dai ka haɗa masa ta bayansa haka. Ma'ana sai ka ci gaba da rubutu ko kuma idan ka same shi a ƙarshe kenan sai dai ka yi haka. Wannan shi ne alifun yadda yake zuwa a tsakiya ko kuma a ƙarshe kenan. Sannan abu na gaba kaman hamza wanda muka bar shi ɗin nan, shi inda ake amfani da shi musamman idan muka zo wasila ne, to yana zuwa ne ma'ana a sama, saman alifun ko ƙasansa yake zuwa. Ma'ana idan kana buƙata ka yi wasali kenan. Idan kana so ka yi wasali a sama, duk wasalin da yake zuwa a sama, idan alifun kake so ka yi ma wasali, to sai ka sa masa wannan alhamza, hamza kenan, sannan ka sa masa wasali ɗin idan wasalin a sama yake zuwa. Ma'ana amma ban da shadda kenan. Sannan idan wasali ɗin a ƙasa yake zuwa kana so ka masa wasali a ƙasa ne, shi ma idan ka ɗauko sai ka masa alhamza tukuna, sannan sai ka sa masa wasali ɗin a ƙasa. Wannan dai a taƙaice su ne haruffa wanda muka tsallake wancan karon ba mu nuna yadda suke zuwa a farko da tsakiya da kuma ƙarshe ba. To wannan karon kuma ga su nan mun nuna su, sai mutum ya duba su, ya karanta su da kyau da kyau. Idan akwai abin da mutum bai gane ba, zai iya tambaya a comment bayan ya kalli sauran bidiyos ɗin na darussa da suka gabata duka mun sa a shafin My eClassroom. Kada a manta mutum idan bai yi subscribing ba, ya yi subscribing sannan ya danna alamar ƙararrawa, domin wannan zai ba shi dama a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi. Sannan ya yi liking, wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa mu fahimci abin da muke yi yana taimaka ma mutane kuma suna jin daɗinsa. Bissalam.